Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nene naku Taufik Abdul Wahab. Mai gabatar muku da shirin Zango Zango akan tashar mu na ɗan wasan kwaikwayo a YouTube, Facebook, Instagram. Kuri kuka je kun gamu ko ina cikin uku kuka je kun gamu. Tambayar mu na yau sample ne. Muna so mu tambaya a Hausance in aka ce hadari, me ake nufi da hadari? Eh, hadari da yayi a Hausance hadari na ruwa. A Hausance ba rash kenan. Tambayar mu na gaba shine a Hausance aka ce farce, menene farce? Farce ake fa. Ka tabbatar? Ka tabbatar. A Hausance aka ce hadari, menene hadari? Eh, hadari na san hadari shine ruwan da ke saukowa daga sama, shine hadari. Karfe mun baki. Tambayar mu na gaba shine idan aka ce farce, me ake nufi da farce? To, a Zango mun gari mu rika mun san a fahimce wuri na dai farce aka fadi masu kankare aka kaifa su ake kira haka nan. Bawai da ji ba a Hausance in aka ce hadari, me ake nufi da hadari? Da ruwa da ke fitowa sama yana zubowa. Shine hadari. Hadari. I never expected it. Tambayar mu na biyu kuma shine idan aka ce farce, me ne farce? Farce aka kai faki ne. A wani yare kuma ya kai fa. Ka tabbatar? Na tabbatar. Tambayar mu na yau very simple ne. A Hausance aka ce hadari, me ake nufi da hadari? Hadari ruwa ne daga sama yake. Kokariya ne. To tambayar mu na biyu kuma shine a Hausance aka ce farce, me ake nufi da farce? Aka fani ake fiftewa da kafa da hannaye. Ajiyar suka tuya hankuri idan aka ce hadari, menene hadari? Ruwa yana fito sama. Shine hadari. Tambayar mu na biyu kuma aka ce farce, me farce? Eh, da shi muke tambaya. Ban san abin da ake ce ma aka nan ba. Ban san farce ba. Wano sak. Tambaya mu na yau very simple ne. Idan aka ce hadari, me ake nufi da hadari? Hadari kamar ruwan sama kenan. Shine hadari. No understand wallahi. Tambaya mu na gaba kuma shine idan aka ce farce, me ake nufi da farce? Farce shine haka fa haka. Shine farce. Ka tabbatar? Ka tabbatar? Eh, na tabbatar. Idan aka ce hadari, me ake nufi da hadari? Hadari in an ce ruwa, wani abu ne wanda yake fitowa bisa, kuma ba mai saukar da ruwa shi Allah. A daga ce hadarin, menene hadarin ruwa ko? Hadari da kanshi sunan shi ruwa. Shut up, you lazy civilian. Tambayar mu na gaba. Me aka ce farce, me ake nufi da farce? Farce masu fidda kafa ko masu kankari kafa su shi ake ce ma farce. Su ake kira ma farce. Karara here man shit. I'm sorry. Idan aka ce hadari a Hausance, me ake nufi da hadari? Ruwa. Ruwa ake ce ma hadari? Tambayar mu na biyu kuma shine idan aka ce farce, me ake nufi da farce? Kamar yanka aka yi fa, irin masu farce suna yawo ake kiransu. Mun yanka wani shaje kiransu farce? Aikin da kanshi ne farce. Aikin da kanshi ne farce? Aikin ne farce? A Hausance aka ce hadari, me ake nufi da hadari? Kamar hadari da na san dai, amma ni farce ina jawo sa, kamar ana ruwa ba kamar haka ba. Shine hadari. Tambayar mu na biyu shine idan aka ce farce, farce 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 ban san ma ne shi ba, ban san farce ba. Wano sak. Hausance aka ce hadari, me ake nufi da hadari? Hadari da ruwa da ke zuba shine hadari. Okay, to tambayar mu, hadari yana da nufi kuma da yawa. Akwai an yaye ma mutum hadarin alheri ka fahimci, amma ainihin hadari dai shine ruwa da ke zuba. I no understand wallahi. To tambayar mu na gaba shine idan aka ce farce, farce menene farce? Hakaifu kenan. Shine farce. Farce kenan.
tambayar mu na yau ne a Hausance in aka ce hadari me yake nufi da hadari to hadari dai kalma ne na Hausa manan shi ruwan sama to ƙarya ne tambayar mu na gaba shine idan Bahaushe ya ce farci me yake nufi da farci eh to farci dai su ɗan waye mu masu yanka an kaifa ina sama su ake cewa farci na'am Eh sunana Ahmadu Baba alias Baban Nafisa okay Allah in kai jikan Ahmadu Baba sarki Zango gaske kwarai da gaske mun gode shi da mu da take ne mun ga jikan sarki Ahmadu Baba tambayar mu na yau ne shine idan aka ce hadari me yake nufi da hadari hadari ruwan sama kenan farci me yake nufi da farci farci kayan ka kai fanka kenan mun kayan ka ne farci ko dai wanciki ne farci eh kayan ka ai kaifa kanyan ka shine farshi eh wa kake da suna Arkeli kake ko ban mali idan Bahaushe ya ce hadari me yake nufi da hadari hadari ruwa ya zuba sama zuwa kasa shine hadari tambaya mu na gaba kuma idan Bahaushe ya ce farshi me yake nufi da farshi farshi manan shi a kaifa shine farshi gode kuma na gode to jama'a kamar yanda kuka saurari tambayoyin da muka yi ma jama'a kan menene hadari a Hausance da farce a Hausance ga wadan wan mu nan Malam Mujib zai zo muna bayani abinda Hausawa suke nufi da hadari da abinda Hausawa suke nufi da farce sai sa Malam Mujib assalamu alaikum wa alaikum assalam ya kake din alhamdulillah Malam Mujib to yanzu kamar yanda dai kai ma ka gani a Hausance aka ce hadari muna so kai mu mutane bayani wadanda ba su sani ba su san menene hadari sannan su san menene kuma farci a Hausance in an ce hadari kaman wuji yayi baki shi ake kiran shi hadari shi yasa a Hausawa wanda suka iya magana wai ana yi hadari kuma ba yi ruwa ba shi yasa in an ce hadari kaman bisa yayi baki ma'anar shi kenan sannan farci na biyun kuma farci dai kaman da aka sani ba masu aikin nan ne yan farcin ba farce a asaliya shine aka ifa saboda aikin da suke yi ne yasa aka sa musu yan farce farce okay da su cikin tambayan da muka yi wa mutane mun tambaye wani guda shi ce wai aikin ne farce aikin ne farce ko dai aka ifan sunan shi farce it means aikin shi ba ce mai farce ya zama na aka ifa suke yankawa sha ce okay masu aikin farce inda aka samu sunan kenan amma aikin da kanshi dai ba shine farce ba Malam Mujib mun gode sosai ina na gode